Assalamu alaikum ƴan uwana, barkanmu da kasancewa wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a irin wannan darasi da muka saba kawo muku. Wannan wani sabon darasi ne shi ma da muka ɗauki nauyin shi a wannan channel namu na koyon haɗa web design, wato kamar website kenan. Za mu fara da darasin HTML. Kamar yadda kowa ya sani, za mu fara bada tutorial akan HTML. Yanzu dai za mu nuna muku application ɗin da ya kamata mu ɗauko domin fara wannan tutorial ɗin namu, sannan kuma da irin yanayin da za mu fara ko kuma mu fara mu akan wannan tutorial namu. Yanzu dai kamar ga sabbin zuwa wannan channel namu, sai su danna mana subscribe domin samun bidiyon mu a lokacin da muka ɗora. Za mu kawo muku darussa guda biyu kenan, da yadda za ka haɗa application a wayanka ta Android wanda mun riga mun fara shi tun baya, da kuma yadda za ka fara koyon yadda za ka haɗa website kenan. Za mu fara da darasin HTML. Yanzu da farko za ka buɗe tanka, sannan ka shiga Play Store, ka ɗauko wannan application ɗin za ka rubuta Unwriter. Gashi nan ya fito a farko, Unwriter free HTML, sai ka installing nashi. To gashi nan ya gama downloading, yana installing. Yawa gashi ya gama, sai ka buɗe shi. To kamar yadda kowa ya sani, shi dai HTML yare ne da ake fara haɗa website da shi, wanda ake kiransa da Hypertext Transfer Markup Language. Zai kawo maka wannan welcome note ɗin, sai ka danna OK. Gashi nan zai kawo maka agreement ko kuma privacy, shi ma ka danna OK. To da fari wannan application ɗin yana buƙatar saiti guda ɗaya. Saiti guda ɗayan da za ka mai shi ne yadda za ka haɗa folder da zai dinga ajiye maka bayananka a ciki. To yanzu da farko za ka danna alamar plus sign, daga plus sign, daga folder sign, daga memory sign, da kuma undo, da kuma wannan ɗawangunan guda uku. To za ka taɓa folder, in ka taɓa folder zai kawo ka cikin nan. To idan kana so ka buɗe sabo, idan ka yi aikin ka ne kana so ka ɗauko shi ne ka shiga nan. Idan kuma kana so ka yi sabo, kawai za ka taɓa nan ne. Gashi nan ya baka ga alamun left nan, za ka taɓa ta. Gashi nan ya fara baka shortlist na tags da za ka amfani, ka fara rubuta HTML. To kana fara rubuta HTML a wannan gu, za ga ya nuna maka gashi nan HTML da HTML4 template da HTML5 template. To yanzu za mu ɗauki HTML5 template, sai ka taɓa HTML5 template na, kana taɓa shi gashi ya baka HTML head, doc type HTML, head, title, head, body, da kuma close body da sauransu. To duk shi dai wannan layi na farko, wato da yake mana bayani akan doc type HTML, shine yake nuna wa browser cewa wannan aiki da za ka rubuta, wato document ɗin da ka yi type ɗin shi shine HTML. To sannan bayan nan sai kuma opening tag na HTML, wanda dole shi za ka fara, wato haka za ka sa less than, ka rubuta HTML a ciki, shi kenan ka buɗe. Sannan head shine kamar kai na HTML ɗin naka, wanda a ciki yana ɗauke da title a cikin shi. Gashi nan bari mu yi abin nan nashi, wanga gashi nan a ciki akwai title. Da title ɗin mu me za mu sa wa sunan website ɗin namu a matsayin title? Za mu ce ka misali kamar skmgy to world. To wannan shine title na website ɗin mu. To bayan ka rubuta title, kai closing title. In kai closing nayi ga head na, shi ma kai closing ɗin head. Mun gama sa abin da za mu saka a cikin head namu. To sai body shine kamar jiki, wanda yake ɗauke da duk wani abu da za ka shiga a document ɗinka. Yanzu abin da za mu fara magana ne akan heading. Heading ya ɗauke da matakai ne guda 6. Akwai head 1, head 2, head 3, head 4, head 5, head 6. To bari mu ɗauki head 1 mu fara da kanta. Kun ga head 1 ta fito. To muna sa head 1 a misali za mu ce welcome. Kun ga ka sa welcome. To ga alamar a nan, ka kalli saman keyboard ɗinka, za ga alamar legend da kuma forward slash. Kana taɓa shi za ga ya rufe ma head 1 ɗinka. To wannan shortcut kenan. Sai kai danna enter, wato kai kar. Sai mu ɗauki head 2. Ga mun sa head 2 sai mu ce
please subscribe to say head 3. Say head 3. Let me check our channel for more videos. Say head 4. Let me check skmgy ko tutors world. Gama da head 4 kenan. Akwai head 5. Thanks for watching. Sannan sai head 6 wadda take ce ta ƙarshe kenan. Head 6 na mu ce goodbye. To yanzu dai gashi mun gama, za mu ce to ta yaya za mu ga result ɗin da muka yi. Wannan shine abin da muka yi, gar mun sa doc type html, mun sa html tag, mun buɗe shi kenan, sai muka opening head tag. A cikin head tag muka sa title skmgy tutors, muka rufe title, sannan muka rufe head, muka buɗe body. A body muka buɗe head 1, muka sa welcome, muka buɗe head 2, muka sa please subscribe, muka buɗe head 3, muka sa our channel for more videos, muka buɗe head 4, muka sa skmgy tutor world, muka buɗe head 5, muka sa thanks for watching, muka buɗe head 6, muka sa goodbye, sannan sai muka rufe body, muka rufe html. Kada ka manta duk abin da ka buɗe, duk tag ɗin da ka buɗe a cikin html to ka tabbata ka rufe shi. To bayan nan za mu save na aikin mu. Za ka taɓa alamar memory, sai ka dawo nan, sai ka goge wannan da na misali wani sa paste.html, sai ka taɓa save. Shikenan ya save. To daga nan ta yaya za mu ga abin da muka yi. Ka alama nan ta kamar play a nan, sai ka taɓa ta. Kana taɓa ta za ka ga ta yi preview ɗin aikin ka. Shi welcome, please subscribe, kun gan shi ya fi girma. Our channel for more videos kun ga shine ke biyar. skmgy tutor world kun ga shine mafi matsakaici. Thanks for watching da goodbye. Goodbye shine head 6 shine mafi karanci. Wannan kenan shine darasin mu na farko. Domin samun darasin mu a duk lokacin da muke ɗora shi a YouTube, sai ka mana subscribe, za ka samu bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora. Shikenan, mun gode.